masu kallon mu a kowane lokaci. A yanzu dai muna ɗauke da muku sabon shiri mai suna Sirrin Rayuwata, kuma shi zai dinga zuwar muku a duk ranar Asabar. Insha Allah ku kasance da mu a karfe 8 ta ranar Asabar, za mu dinga sako muku shirin Sirrin Rayuwata ba tare da wata gaggauta ba. Ku shiga Rayuwa TV, a can ne za ku dinga samun fim din Sirrin Rayuwata episode ɗaya har episode ɗaya zuwa dai ci gaba shi dai gabaki da za ku dinga ganin, za ku samu ci gaba insha Allah. Mun gode da kallon mu da kuke, sannan masu ya kar ku manta da subscribe, sannan ko ku manta da share da commentate din ku, kuma duk mun gode da wannan gudunmawa da kuke bamu akan wannan shirin namu na Sirrin Rayuwata. Insha Allah na gode.